wannan ma kwanaki ya biya ishe ni dan sa idan da muke yi mamacin sun daina gittawa. No. Na fara Magaji. ya garin ne Lafiya kalau. shekara ta nan kenan ana abin da aka saba Wani abin da aka saba. mana Me kake nufi? kai ka dauka da abin da kake nan kuma sani ba Me kake nufi yo? yarin yadda ba ta zo gittawa nan kuna a kan raita kuna kallon ta Shagge magaji. kan da kallon ta Ya fara min. ai da wallahi Wallahi ka tuna mun zaman da muka a Lagos. wallahi tallahi ni ma na wani nan da kallon rabuna da abin da wallahi wallahi tallahi To ka ci ka zama nan ba? wani kuwa ai da inda ni wallahi da inda Shagge magaji. ka gano ni kai an karnuka da kai kan da kallon ta ai To ya fara min. ai da wallahi Wallahi ka tuna mun zaman da muka a Lagos. wallahi tallahi ni ma na wani nan da kallon rabuna No. To ka ci ka zama nan ba? wani kuwa ai da inda ni wallahi da inda ni Ai tun da muka zama da kai, tun da muka haɗe a ala Hausa. wai ta ina ma sai nake biwa Kaga wannan hanya, kaga wannan wasu mata kan gurin fatowa kai, wannan hanya wai, kai. na fara Kai kankare na ma hankali wallahi ni na fara gani. ina son wata kaso Da sun yi kuma karaman da ke so. Ina ma na fi son yan ƙanana. Allah wallahi. Yanzu ya tsaya. kaso mene ne an yau sai na gano tsaki No. Ƙarshen daɗi ko wuya ne magaji? ne da wahala Ko ƙarshen daɗi dai ina gama wahala shi. What? Shagge na. Ni ba yi sa kike buge ni. Wallahi No. Ban san da kace za ka yi. ba wani shage fa Magaji. wayo Allah dan Allah ka kai hakuri What? wayo Allah dan Allah ka kai hakuri wallahi General Ali Muhammadu Mejo ne yasa ni ballan kwaki Section down! Fire! baby ya fara lafiya wallahi kire na ga Wallahi bibi wallahi dan shi ya dinga bin mu yana wai kafin waye ne. kai soran ban me kawo karan nan tana dosa ba almajiri ne almajiri ko ke dosa ba a bara ne suka ce mun ka ce wani kafin ne ya saka tsallan kwano ne yayi wallahi Ali Muhammad Sajan Jibril sa zo nan No. a gane ko wannan gayan na kamar dan iska ne ka ladabtar man da shi sannan kuma ka nuna maka wanda ya sa shi tsallan kwanon ka Section down! Fire! What? Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.